nan sun kai 90%. Kowane gari suna nan dewa amma ba ka sani kai dan tijaniya ne. Ba ka sani. Malamai suna da suke farin nasu suna tabawa bisa ne, ba wanda zai yi fade shi sai dan tijaniya wanda ya yi imani da ran kuma ya saya da mazakunta zai fadi gaskiya domin Allah bai tsoron mutuwa, shi dai ya fadi kamar ni. Saboda da ka fara magana an threat lifeinka, an raba ta su ba muntakima ba 'yan fana'un nan su ja ka mutu. Wallahi na rasa da Allah, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, kuma sun sani ko wannan darika ya san haka nan. Kibla FM. Ni sun jajja mini te, sun mummutu te, sun bar ni te, ina nan te gani na fadi. Ya sara. Kibla FM. Mr. Fuad. Na'am Sheikh. In ba don ban so tonan fada ba. Da na bar ka sa wani audio. Ka ji abinda shehun malami, wai malami. Saboda shi nike kora ina abin ya fito ya aka yi mutane suka yadda har suka karbi wanga akida a matsayin su musulmi. Ya aka yi yadda ya karbi wannan. Subhanallah. To shi wurin zan fito fasa coin nan ne abin ga ya kawo muna ma na zo da shi. Da na sa maka audio ka ji a nan Togo malami ana ce mai shehu, ana mai tausa, in yana zuwa ana tashi a saya, in yayi alwala ma an kusa sha. Ya ce ma mutane kuma ba boye ba jama'a, ya ce Shehu Ibrahim ya hau masayi wanda ya zauna wurin Shehu Ibrahim har ya kai shekara 10. In yayi zina lada ake zana mishi. Subhanallah. Kibla FM. In ya kwana da matan shi ne cikin hakika kenan. Hakikan da ka tambaya na shi nike gaya maka nan. Hakikan kenan. In yayi zina da matan aure na wani, to matan shi ne ba matan aure ba ne. Kibla FM. In ya sha giya lada ake bashi. Komi yayi sai ya konkulli kamar zunuban shi in sun kai kamar teku kaman si duka lada za a ba shi shiga aljanna. Kibla FM. Kuma malamin tijaniya kenan dan faila. In kuma kana so ka ce jefo maka kasa na sa ba ni ban tsoro na yayi. A jefo Musa domin mutane wasu sun shakka, wasu za su shakka ne. Ka gane ko imam. Shi yasa ya kamata gobe a gobe ko another time a turo muna insha Allahu mun samu lokacin da za mu saka toga wani kuma an hakika an fana'u nan Togo nike magana ba Najeriya ba fa suka ce akwai wani ya zaura wurin shehu Ibrahim duk muridi tijaniyan da ka so shi ba Shehu Ibrahim ba shi wannan mutumin shi malami in ka so shi in ba ka yi sallah ba ka yi azumi ba ka yi zakka ba ka yi haji ba ka je coci ka shiga turu in dai ka so wannan mutumin nan ka shiga aljanna. Subhanallah. Mr. Fuad,
na'am shai kana gani na ciki kana gani na na muna ganin ka ga alkur'ani wanga Qur'anin ga National Chief Imam ya bani shi hadaya saboda yana kauna na yana so na yo National bai Chief san da zai sani ba baban nan National Chief Imam Ghana shi ya bani wurin 21 years ke ga wow National Chief guda Shehu Usman Nusha rubutu na'am Mr. Fadi dan gatan da kake kira nan Malam Usman ya bani sunan ke baka sunan dangata masha Allah na'am yes kan na ransa da alkur'anin ga na'am na ransa da adadin ayoyin alkur'anin ga na'am na ransa da Allah da ya saukar da alkur'anin ga Kibla FM. Kibla FM. na ransa da darajan wanda aka soko mai da qur'anin ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Kibla FM. abin da na fadi game da yan fanawu yan hakikan ga in karya ne rana da kiyama kada Allah ya sa ga annabi Muhammadu Kibla sallallahu FM. alaihi wasallam Kibla. subhanallah malam siyan da ake yi ba kyau cikin hakikan nan fana ai Najeriya wasa ake yi kuma malamai suka kawo wannan fa ba kowa ba fa malamai to dalilin shigan abin ya spread ya shiga cikin mutane su rika su yi aiki su yadda kuma da haka saboda sabar yaddansu da Shehu Ibrahim sun yadda da Shehu Ibrahim to the extent don shi ko kashi ka kawo yana wari haka ka sunsuna an ka ce mai Shehu Ibrahim a ci na rinsa da Allah da annabi za a ci subhanallah za ka samu wallahi nake gaya maka ka samu wanda zai ci to ai ba da sunan kowa aka samu mutane suka yarda suna abin da nake gaya maka gaba an ce musu ne Shehu Ibrahim abin da ya kawo nan kenan an ba ka ba su malamai ai ba su gaya musu wannan shiri an don su ne an mai shi ya fari maka kan ba shi ka duba na sina cifi mamu ai ba ka ba shi gaskiya ka ce wan kariya yake yi ga na sina cifi mamu ba haka yake ba gaskiya ne